duk wannan shekarun da wani aiki ban taba samun damar amfani da ita ba. Albarka kace hakan, babu wani abin da gagarau ne a gare ka. Kai yalla bai aje kararrawa wannan. A yalla bai taya ke ka gane kararrawa ce fa, baka jin sautin ta yayin da kake tafiya? Oh, dan kadawa haka ake rike kararrawa, dan sashi ta kuma haka. Yalla bai kai ai jami'i ne, ba kai bara wani ba mai iya kama ka. Kai an jima na ina kace za ka je tashar jirgin kasa dan dauko wani bako. Kayya jirgin kasa da karfe 8:30 na safe zai iso, akwai lokaci. Har karin kuma loma zan iya yi. Yawa nace ba, ina ban dakin baki ne. Can. Yawa nagode. Wai wannan. Waye sani? Kai tara saura kwata? Kai dole ne tasha. Ai ba bukata, daga can da an tayo. Ravindra Narayan? Eh kwarai. Jami'i Sitaram. Na gane ai. Ni da Rajamani Kyam. Ya faɗa min. Adireshin ba. Gano wa nayi. Za ka sha kofi? Zuwa anjima. Ba matsala zan zo. Wannan shi ne Rabi. Ba yabo ba fallasa. Shiga ciki ki magana, za ki zinka wayar. Baba kakka disgani mana. Babbar ƴata kenan. Da kyau yalla bai. Na sani. Ba ruwanka da ita. Na riga na tsaye da magana aurenta. Shi angon matukin jirgi ne. Ga abokin rakiya ya raka ka koma ina ne. Wannan mata take da Lalita. Wancan da ta tafi tana Lita. Ne ha kenan. Wace ba ta fito ba tana jin kunya woha. To shi wannan ba. Ne hal. Oh, yanzu dai ahalin ha kuka kasance kenan. Shi kuma wannan. Barawo. Ya kai ka sani. Na ji kanshin sa, turare na ya sace mu. Abuwan, shi din barawo ne a da. Kwarewarsa ita ce a duk lokacin da ya sata a cikin minti ɗaya yake kama shi. Kai barawon, banza barawon wofi. Alawar ranka, alaraba ka da hannayenka. Wallahi sarkarki ci ta sakalo hannuna, amma don Allah ki haƙuri. Kai zoho. Ah, kallona. Ana jaka. Kasa. Zoje bakin hamago. Wa!